Bismillahirrahmanirrahim. Labari daga cikin littafin Alƙur'ani na shine hanyar samun aljannata. Labari na 24. Wani talakan mutum babu abin da ya mallaka sai kayayyakin aikinsa, jakinsa da kuma igiyar da yake ɗora kaya a kanta, sai kuma gatarin da yake sara da shi. Kullum yakan tashi da asubahi ya je gonar wasu bayan Allah ya yi noma, sannan ya kai musu amfanin gonar su kuma su biya shi lada. To amma kullum shi bakin cikinsa shine ya za a yi a ce shi kullum a ma'aikaci zai ƙare. Wannan tunanin shine kullum yake damunsa, ba shi da tunani sai hangen kayan wani. Duk da Allah ya azurta shi da mata ta gari da kuma ya wadda ta haddace Alƙur'ani, kullum sukan yi masa nasiha kan cewa ya ringa godewa Allah akan ni'imar da ya masa ta lafiya. Amma shi bai da tunani sai ya za a yi ya yi kuɗi irin na wane, ya za a yi ya mallaki irin gonar da yake aiki da ita. Kuma takan yawan tuna masa cewa abu mafi yawa mara amfani da shi gwara mai ɗan kaɗan wanda zai isa kuma mai amfani. To cikin daren wata rana yana kwance yana bacci sai aka jiyo sautin ihunsa ya farka daga bacci. Dab da sallah asuba take matar da yar suka zo don su ga me yake faruwa da shi. Babu abin da yake maimaitawa sai cewa Allah na gode maka, Allah na gode maka da ni'imar da kai mun ta lafiya. Suka tambaye shi menene dalilin da yasa haka, sai ya ce a cikin bacci na nayi wani mafarki, naga wasu mutane guda biyu sun zo sun same ni da kayan da na mallaka, gatarina da jakina da kuma igiyata. Suka fara min tambayoyi, ina ka samu wannan jakin, nawa ma ka siye shi? Wannan gatarin daga ina ka same shi, nawa ka siye shi? Wannan igiyar daga ina ka siye ta, kuma nawa ka siye ta? Kai wai kudin aikin da ake baka ma ka cancanci a baka shi ko kuma baka cancanta ba? Kana cika aikin ka ma yadda ya dace ko kuma baka cikawa? Kana fitar da zakka da ta kamata a kanka akan wannan jakin ko baka fitarwa? Ya ce na rasa amsoshin duka da zan basu. To wannan tambayoyin da aka yi min kaɗai suka gigita ni. Yau da a ce ni ne na mallaki abubuwa irin dukiyar da nake so na mallaka, wadda ba za ta irgu ba kuma ba za ta ƙayyadu ba, to da irin tambayoyin da za a yi min kuma sun wuce haka. Ya ringa ci gaba da basu labarin mafarkin da yi, kuma ya tuna da faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa komai ƙanƙantar abu ranar tashin alkiyama mutum ya aikata shi, ko ka ci shi na halal ko na haram, sai an ɗauko maka shi. A nan dai suka ce to dama Allah ya karɓi addu'o'inmu ne, kullum ba mu da addu'a ni da mahaifiyata face Allah ya sa ka ringa gode masa sannan ka zama mai wadatar zuci. Yi alwala ya sallah ya tafi masallaci, bayan nan ya dawo gida. Suka ƙara jaddada masa cewa ka kasance mai godewa Allah da irin abubuwan da ya baka, sannan kada ka kasance kana hange na wani, kuma mu ne maka addu'ar Allah ya maka arziki na halal, sannan ya baka lafiya da kuma albarkar rayuwa. Kashe gari ya shirya da safe ya tafi gurin aikinsa. Da zuwansa gurin mai gidan nasa da yake wa aikin kwadago, sai mai gidan ya masa albishir da cewa ya samu wata rashin lafiya wadda take hana shi ciye-ciyen abubuwan da yake so. Saboda haka an rage masa aiki, sannan kuma duk da haka an ƙara masa albashi. Allah kenan yakan azurta bawa ta inda bai zata ba. Darasi: kada ka zama mai yawan hangen abin wani a rayuwarka, domin hakan yana sanyawa zuciyarka ta zama mara kyau, sannan kuma ba za ka taɓa gode wa Allah da ni'imar da ya maka ba. Na biyu, ni'ima ɗaya da Allah zai cire maka ita ko ya ƙwace ta da ya baka, lalle da za ka raina kanka. Allah ya sa mu gane.